Duk wanda yace matar ubansa ita ce Allah to ba ma guje ne arni ne. Duk wanda ya maida matar ubansa Allah to ba ma guje ne ba musulmi bane. Yan uwa musulmi anan za ku gane cewa yan saroriya su Rabi'u Urijiyar Lemo da su Alkasim Hotoro da makamantansu da suke nuna cewa wai suna maida martani ga Abdul Jabbar Nasiru Kabara ko kuma suna yi wa Abdul Jabbar raddi ko kuma suna kokarin su yi bayanin wai abin da Abdul Jabbar yake kunshe da shi na bata ko kuma ma wasu daga cikin su suka yi kokarin su zauna wai ai munazara ko ai muqabala tsakanin su da shi wannan bama guje shi wannan zindiki. Yan uwa musulmi anan za ku gane cewa waɗannan yan saroriya ba su san hanyar da ake tattaunawa da maguzawa da ita ba, ba su san wato usulubin da ya kamata su yi amfani da shi ba, ba su iya ba, ba su san abin ba, ba su karanta ba, ba su san yanda ake munazara da irin waɗannan zindiƙai ba. Basu san yanda ake munazara da zindikai ba, wai wani abun takaici, abun mamaki, abun al'ajabi. Wai Alkasim Hotoro, wai shi yaje ya zauna da wannan zindiki, wai ana tattaunawa akan isnadi na wani hadisi. Wai aka tashi, aka tattauna gaba ɗaya aka tashi akan wani rawi cikin isnadin wani hadisi na daga wando ko wani hadisi na barin gemu. Wai wannan zindikin da yake cewa matar ubansa Maimuna wai ita ce Allah, wai da shi ne Alkasim Hotoro yake tattaunawa akan wai hadisan daga wando da kuma hadisan barin gemu. Ku duba ku ga wannan jahili, wannan bakin wawa da ake kira da suna Alkasim Hotoro, mutumin da yace matar ubansa ita ce Allah, wannan da shi zaka tattauna kan hadisi, kan isnadi na hadisi ko inganci na hadisi na dage wando ko kuma a barge mu, mutumin da ya rusa addinin musulunci gaba daya da shi zaka tattauna akan wai a dage wando ko kuma a barge mu, ya ce matar ubansa Maimuna ita ce Allah. Alkasim Hotoro, baka da hankali baka da tunani, wannan zindiki da shi zaka tattauna har ka bashi dama wai yayi bayanin wai ai wane shine dan wane, ai wannan isnadin, ai Zahabi ya ce kaza, ai wane ne ya ce kaza, wannan zindiki shi zaka bashi dama wai yayi magana cikin littattafan musulmi. Irin wannan zindiki bakin ba ma guje irin Abdul Jabbar, shi zaka ba wa dama wai yayi magana game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai har ka zauna kana tattaunawa da shi kama wani malami na addinin musulunci. Wannan zindiki, wannan bakin ba ma guje, wannan arne irin wannan wanda ya fito karara ya ce matar ubansa ita ce Allah, wai da shi zaka tattauna kan ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisai. Kai, Alkasim Hotoro, baka da hankali gaskiya.